Ana sabon sarki. Sani ka shi sarki zola. Shi sai wannan. Ana shi siyar gobe da. Ai shi ne ba. Ai da mun zo da mun. Saurara. Gaisuwa daga baya. Sha ku shi. Assalamu alaikum. Allah ya sa ya kudi ma shi ya samu suka sauran dangin shi da shida abin da za mu ce a sabon sarki sai mu ce ya hakuri da dangin shi kowa na shi ne tun da ya ga dai kowa ce kowa ya samu abin da ya samu kuma shi Allah ya samu idan saura dauke su kamar dangin ka kamar mutanen shi abokan shawara don cin gaban wannan ko kuma ka jita guda shi da wani Allah ya sa muka samu ba sai mu ce mun gode muku kun yi kokari kowa mun kokari shi sai mu ce Allah ya ba ku sarauta haka da ke zaɓin Allah ne wanda ya zaɓa shi an ci ake tana yi wa gobe cikin wanda zama shi ne zama abin sarki wanda sarki da haka ya zama ya samu wanda sarauta kama mashi ɗago ne shawara duka ta ci gaban kankarki na tare da ku an kama mashi ta kasa yayya a ciki ba da yayya ta fi ce muka nemi jama'a kowa ya nemi goyon bayan masu da masu garba da babu wanda suka yi zaɓe yadda Allah shi ne Allah ya samu nasarfa Allah ya haɗa kanku Allah ya sa kun shawara tare Allah ya sa a samu